Allah ya rufa muna asiri. Who's that executives? Mu dai ba mu da abin da zamu ci she mu ci Allah ya saka mu da alheri. Amin amin. Allah ya kara saka mu da alheri. Allah ya kare gajiyar da ku. Kamin launch cikin summary da secretary yayi shine zan kara wani abu. Shine batun clinic din da yayi. Abi zan kara magana ne saboda yau clinic din mun san. Yanzu ya kai inda ya kai ba ana gasa da clinic mun nan. Ana is like akwai competition. Yan kasa da kansu yanzu suna nan suna fama ne su nemi wuri su ma su yi clinic. Domin ana fitowa gari. Ana zuwa clinic mun nan da ke Albarka. Kuma Allah ya sa su Minister of Health, Director of Health, sun ga muhimmancin clinic nan. Ya sa sun zo wurin sarakunan gari suka ce in dai mun samu a expand da musu fili su kara wani structure saboda su kara batun antenatal da su menene. Kuma Allah ya sa sun zo sarakunan gari an yarda an zauna an yi shawara kasanmu nan da ke Albarka. Mun je mun raba shi sakiya muka kara wai a cikin development. Allahu akbar. Yanzu haka su Ghana Health Service sun zo sun yi abinda ya kawo muna wani dan rigima kwanaki kenan. Domin PTA school nan ba su fahimce mu ba. Akwai wani sophon structure da ke kusa da clinic. Tun da aka bude clinic na muka alkawari cewa kamar in dai lokaci ya kai kamar za a bude shi in ya kama ma za a use wannan structure mun yadda a use structure nan ya so mu je mu gina ma sukurun nan wani wuri to she Allah ya kawo wannan rana da suka zo she muka ce a fadillahi alhamdu muka samu labari muka ba su da muka ce su je su doki suka ce sun gina su ba mu kuma ƙasa mun yanka block ne so mu gina da shi haka kuma aka yi to amma she yazo wasu ba su fahimci nufin ba ko me muke yi duka muna yi mahohoi ne ba wanda ke yi ma individual kan shi yau ga kuna yin ga duka inda kana gidanka kana zaune ka kasa abinda zaka yi amma kana tuna gobe wai wani ya amfani abinda kai kake yi yau shi sa Allah ya saka muna da alheri yanzu yanda kuke nan kuna shiga kuna fita Allah ya taimake ku inda za ku shiga duka bukata ya biya Allah ya taimake ku shi yasa a madadin sauran sarakunan mu na hohoi duka a madadin ni da kaina kuma da sunan Allah kuma na launching was the 5-year strategic plan. Check it.